dan kuri mun fito muna ta rali yan kuri maza mata ga munan a rali yan kuri tsofi manya sun fito a rali garin kuri yara manya sun fito a rali yan kuri to gana ku hamisu na kuri yan kuri da yaransa muna faɗi da kari garin kuri muna sai manzo mu dai sai manzo muna sai manzan Allah mu dai sai manzan Allah dan Allah gayi fice da ni sai manzan Allah dan Allah mata fice da ni sai manzan Allah dan Allah yara fice mini sai manzan Allah zan so kowa ma ya ce da ni sai manzan Allah na can haka ban ji kuna faɗi ba sai manzan Allah ku daga murya ku daga murya sai manzan Allah ku daga murya ku daga murya kai gayu mi haka dan manzan Allah gayu mi haka dan manzan Allah mata ku haka dan manzan Allah kowa haka dan manzan Allah ga mun fito muna rali sai manzan Allah ha muna rawa muna juyi sai manzan Allah to maki gani ya kauda idan sai manzan Allah me san gani ya sanya idan sai manzan Allah sai dan halak yake murna sai manzan Allah su ko yan haram suna kuna sai manzan Allah to ko za su mutu sai mun sai manzan Allah dan yau ranar murna ce sai manzan Allah mu fada mu ringa kari sai manzan Allah mu fada mu ringa kari sai manzan Allah mu fadi babu kunya sai manzan Allah mu yado mu sanya kaya sai manzan Allah mu ci abinci har da taliya sai manzan Allah mu dan manzo muka yi kunjiya sai manzan Allah ba dan a fadi ba ko fariya sai manzan Allah dan manzo muka yi sai manzan Allah dan manzo mu muka yi sai manzan Allah ba wai dan ku muka yi ba sai manzan Allah ba wai dan ke muka yi ba sai manzan Allah ba wai dan kai muka yi ba sai manzan Allah ga garuruwa ma sun zo sai manzan Allah sadin murna ta moladin manzo sai manzan Allah yan gwarzala yan dumbu ma sun zo sai manzan Allah Allah sa yan me kaho sun zo sai manzan Allah no yaron kuri duk sun zo sai manzan yan sando yan da san hayi sun zo sai manzan nasarawa ga kawo ma sun zo sai manzan yan lamban dogon ruwa duk sun zo sai manzan yan launo yan bawo duk sun zo sai manzan dalin kowa yan baura ma sun zo sai manzan yan litti da kodam su ma sun zo sai manzan garin malam isa dan geza sai manzan yawan tude ba su ma sun zo sai manzan garu ruwa da da ma sun zo sai manzan kowa ya zo babba da yaro sai manzan kowa ya zo babba da yaro sai manzan kowa ya zo tsohuwa sai manzan kowa tafawa manzo sai manzan dan Allah tafawa manzo sai manzan dan kai kowa ya zo dan kai kowa za ya koma dan kai aka yi wuta dan kai an kai aljanna dan a gane mai son ka da wanda ba ya son ka mu je muna kaunar ka dan kai kowa ya zo dan kai kowa za ya koma dan kai aka yi wuta dan kai an kai aljanna dan a gane mai son ka da wanda ba ya son ka mu je muna kaunar ka bismillah rabbana Allah na sarki iyami gar ka bar ni ya sarki ka dafa mini idan ka bar ni hamisu babu inda zan je Allah ka dafa mini in wake shugabana manzo mai maka dan kai kowa ya zo dan kai kowa za ya koma dan kai aka yi wuta dan kai an kai aljanna dan a gane mai son ka da wanda ba ya son ka mu je muna kaunar ka Allah ka karo salati gun annabi biyayye dan shi aka yi birni sannan aka yi gauye Allah da shi tsare ni sharin yan tawaye Allah ka haskaka ni nazarta dukkan mai kina Allah sarki ya hansa dan manzo mai maka dan kai kowa ya zo dan kai kowa za ya koma dan kai aka yi wuta dan kai aka yi aljanna dan a gane mai son ka da wanda ba ya son ka mu je muna kaunar ka Allah sa Ali har da sahabai ban bari ba kamar irin Ali kamar sabon fagano ba asa na nazo kar manzo shugaba mai kyan haiba a sanya Umaru har da Abubakar masoyina har da Usman ga su Zubairu ya badadina dan kai kowa ya zo dan kai kowa za ya koma dan kai aka yi wuta dan kai aka yi aljanna dan a gane mai son ka da wanda ba ya son ka mu je muna kaunar ka dan kai kowa ya zo annabi na haka ne wanda ke musu sai ya je duba ne dan kai kowa zai koma wannan ma hakan ne
Allah ka shani da soyayyar Mustapha na manzo mai maka. Dan kai kowa ya so, dan kai kowa za ya koma, dan kai aka yi wuta, dan kai aka yi aljanna, dan a gane mai son ka da wanda ba ya son ka, mu dai muna kauna. Annabi mu dai muna son ka, iya muna tare, wana ruwa na iska, iya muna tare, wanda muna ko kaka, iya muna tare, akan kai mu muna shiga, iya muna tare, za mu kashe kowa ne, iya muna tare, inda za ya taba mana kai, iya muna tare, ga Hamisu ina waga, iya muna tare, babu sani kara min, iya muna tare, dan kai ba ka rowa na, iya muna tare, annabi bai waka da min, iya muna tare, sirrin waga nuna min, iya muna tare, ladabin waga kara min, iya muna tare, kai mu tafa dan manzon Allah, iya muna tare, kai mu juya dan manzon Allah, iya muna tare, mai haka dan manzon Allah, iya muna tare, mai haka dan manzon Allah, iya muna tare, kai iya muna tare, mu taka dan manzo, iya muna tare, maza kuma ku taka dan Allah, iya muna tare, mata kuma ku taka ai, iya muna tare, kuma ku juya dan manzo, iya muna tare, kashe mu fa sai manzo, iya muna tare, za a tsire mu sai manzo, iya muna tare, za a tsaftar mu sai manzo, iya muna tare, za a hana mu fa sai manzo, iya muna tare, za a ba mu fa sai manzo, iya muna tare, domin shi ne a yau muke kwazo, iya muna tare, muna tara hali, iya muna tare, muna tara hali, iya muna tare, mun cado mun sanya kaya, iya muna tare, mun cado mun sanya kaya, iya muna tare, mun samu turare muna kamshi, iya muna tare, wa ta samu bi hablillah, iya muna tare, jami'an wala tafarraqu wallah, iya muna tare, mi rubo da igiyar Allah, iya muna tare, mu haɗa kawunan mu jumla, iya muna tare, babu fada maganar Allah, iya muna tare, ranar haihuwar sa Abdallah, iya muna tare, ranar farin ciki ce, iya muna tare, da mu yau kace iya muna tare, in ya ce kawai garkace, iya muna tare, gaban sa kawai nasara ce, iya muna tare, ina gayuna, iya muna tare, ina yan matan, iya muna tare, ina yan tsofin, iya muna tare, dan ni din ai na kowa ne, iya muna tare, Hamisu ni na kowa ne, iya muna tare, Hamisu ni na kowa ne, iya muna tare, mu yo shagali cikin murna, iya muna tare, mu yo shagali cikin shauki, iya muna tare, mu yo shagali cikin shauki, iya muna tare, anan ne zara dan huta, iya muna tare, Hamisu ne dan kuri, iya muna tare, Hamisu ne fa dan kuri, iya muna tare, wanda bai sanni ba, iya muna tare, ya zo ko ya ganni dan manzo na, iya muna tare, albarkacin manzo ka ganni, iya muna tare, ni ne dan kuri, iya muna tare, ni ne dan kuri, Hamisu ne kuri, iya muna tare, Hamisu dan kuri, Hamisu dan kuri, iya muna tare, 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 081 33 18 7720 daga naku Hamisu London Kuri, 08133187720 daga naku Hamisu London Kuri. Allah ya ƙara mana soyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'ima.